Wuyana! Kaina! Abada! A so sa mana bayan mu! Rangada! What? Sai fura uban ne anan. Kaga wata kyakkyawa. Uban dan fura uban ne anan. Kai cin gashi na. Haka rani da kai. Haka. Ba zan shige gaba wallahi an ban kunci. Kai ne nan ba ni. Kai ne? Shi ne nan wanda yake tsokare. A shi ne. Kai ne mutum mara mutunci da kake mun dai kira? A shi ne.